kullum ka tashi tambaya 75 cikin 100 da mata za su yi maka akan rashin lokaci ne na mazansu. Baya bani lokaci, ba ma hira da shi, ba ma zama da shi, baya fahimta ta, baya yadda mu yi magana, in matsalar ta baya da mu tattauna, ba ma hira, da sassafe ya fita aiki, in ya dawo ya gaji ya ɗauko waya yana latsawa ko ya ɗauko remote yana kallon talabishin har zuwa lokacin da bacci zai ɗauke shi, shikenan sai kuma gari ya waye sai ya sake yin wanka, ina breakfast ɗina, sai ya ci sai ya fita. Wani ma aikin da yake yi ɗin ba ma ya kwana a gidan. Saboda haka kullum sai ka ga mace abubuwa na damuwarta tun tana daurewa, tana cijewa, tana haƙuri, tana haɗiyewa, har ta fara neman ƙawayenta, tana neman shawararsu, har ta fara kaiwa gidansu, har ta fara kaiwa ma ta social media ma zaka ganta tana cewa muna da matsala da mijina, ya ku 'yan group, ya ku 'yan social media, ya ku 'yan admin, ku bani shawara ya zan yi da mijina. Sai ta samu wata bazawara da ta yi kwantai, ta shekaru ba ta aure, ta ce ki fito kawai, wajen nan ya fi iska, kina cikin takura. In ta fito da ita waje ta ce kin gani yanzu sai mu sha iska tare. Saboda haka kullun na waje so suke su shiga ciki, kullun na ciki kuma suna sha'awar su fito. Sai mu je su ce maka ita so take ta rabu da mijinta, wani ko tana cewa da Allah malam ka roƙa min samu miji. Saboda haka ku da kuke ganin na waje na burge ku, ku na ciki, wallahi su kuma na wajen su kuma suke su shiga daga ciki. Ku kuma da kuke daga ciki kuna ganin na waje suna shan wahala, to su kuma na wajen so suke su shigo ciki, ku kuma kuna son ku fito. Saboda haka shi sa kullum ake ta canji, ta waje ta shiga, ta ciki ta fito. Saboda haka in kina ciki ki gode wa Allah, in kina waje ki kokari ki shiga daga ciki, ki samu daraja ki rike mutuncinki. Allah ya kawo miki miji mai mutunci, mai tausayi, mai rahama, mai addini, mai tarbiyya, wanda ya san kimar babarsa don ya san kimar babarki, ya san kimar ƴan uwansa don ya kimanta ki ke da yadda zaki haifa masa da danginki da ƴan uwanki.